A gida ɗaya, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Duk abin da ya dace, ita da su suka yi. Suka kuma kama mata ta gyara bedroom ɗin da falon. Kafin suka fito ta rufe ɗakin. Ƙoƙarin tafiya suke yi. Hafsat ta hango Yaya Yusuf zai nufo nan. Da alama daga wani gurin yake, zai zo ya buɗe ɗakinsa. Hafsat ta ce, "La, ku jira ni don Allah, ga Yaya Yusuf can." Maryam ta ce, "A'a, ke dai ki tsaya ya zo ɗin. Haka kawai ki yi mistake kaɗan a maka masifa. Ni wallahi da Abba zai yarda, da hostel na koma. Sai duk yayinmu sun yi aure na dawo." Gaba ɗaya suka saka dariya. Yaya Yusuf da ke ƙara sowa ya bi Hafsat da kallo. Yana gulmarsa a ransa. Akan me suke mai dariya? Yaya sannu da dawowa, duk suka faɗa a tare. Fuska babu yabo babu fallasa ya amsa. Yana nufar ƙofar ɗakinsa. Wucewa Khadija da Maryam suka yi. Hafsat ta yi saurin cewa, "Yaya, wani waje ka je ko? Na ga ban ganka ba." Ya ce, "Eh, ɗaurin auren abokin Yaya Mahmud na je." "Ga ma saƙonki," ya faɗa yana saka hannu a aljihun gaban rigarsa. Ya zaro waya touch screen. Zaro ido ta yi, haɗe da cewa, "Wow, masha Allah. Yaya ni dai, ko baby Nokia za ka siya min? Daga baya ka bani babba. Yanzu mama za ta tambaye ni ban san me zan ce ba. In Nokia ce, kaga sai na kashe in mun gama waya. In zan kira ka sai in kunna ko?" Kafe ta yayi da ido yana ta kallonta. A ransa yana mamakin wayonta. Sannan ya gama fahimtar Mama Jummai ba ta son shi da Hafsat kenan. "Yaya ka yi shiru," ta faɗa tana kallonsa. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi saboda ganin irin kallon da yake mata. A hankali ya ce, "Kin fi son Nokia ɗin?" Ta ce, "Eh." Yana buɗe ƙofar ɗakin ya ce, "To shi kenan, zan siya miki da daddare. Dama na siya miki sim card." "Yay!" ta faɗa tana tsallen murna. Sai dariya take yi. Duk da ta san wayar ba babba ba ce ba, amma tana son ta yi ko Nokia saboda waya na burge ta. In ta ganta a hannun Yaya zai. A yanzu ma tsoron Mama ya sa za ta haƙura da babbar. Ko ba bayan ta yi SSCE sai ta yi babban. Shi ma murmushin yayi ya ce, "Gobe zan yi tafiya da safe." "Kai Yaya ka bari sai maraice mana don Allah." Ta ƙara maganar da shagwaɓa. "Hafsat ki yi haƙuri na tafi da safen. Kin ga bana so na yi dare a hanya. Kin yarda?" Ya faɗa cikin wata muryar da bata san shi da ita ba. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Allah ya kai mu to." Ya ce, "Amin." "To ki saki fuskar ki mana. Ni fa wallahi Yaya bana so ka tafi ka bar ni. Ka san dama duk a cikin ku ka fi su sauƙi." Dan murmushi yayi ya ce, "To ki bi kowa a hankali. Kar ki yi laifin da za a miki hukunci. Kuma ki mai da hankali a school. Kin ga kuna last time naku, bai fi 2 months ku yi exams ba." Hafsat da ke sauraron sa ta ce, "To Yaya, insha Allah zan yi duk yadda ka ce. Bara na koma kar a neme ni." Yana murmushi ya ce, "To shi kenan ƙanwar yayanta. Tunda kin gama firan da ni." "La Yaya ba haka bane wallahi. Ai zan zo anjima gurin su Maryam da dare. Na san zan ganka ko?" "Eh za ki ganni," ya faɗa yana shiga cikin ɗakin. Yayin da ita kuma ta wucewarta. Gaba ɗaya yaran gidan sun fito za su tafi Islamiyya. A daidai nan kuma Yayan Mahmud ya yi hon, mai gadi ya buɗe mishi gate. Nura ne a gidan gaba, sai friend nasu su biyu a back seat. Nura ya yi murmushi, haɗe da cewa, "La, ka ga su baby, Khadija, tun Islamiyya ma za su tafi kenan." Banza Yaya Mahmud ya mishi, yana sake haɗa fuska. Shi kuwa Nura tsokana ce sarai yake yi, saboda ya gano cewa Khadija ba Abba bane mahaifinta, 'yar amaryarsa ce. Sannan yana so ya tabbatar da cewa ko Yaya Mahmud na son ta ne, shi yasa baya son ya kula ta. Dan shi Nura ma yana da wacce zai aura. Fitowa suka yi daga cikin motar. A lokacin kuma har su Khadija sun fice ma daga gidan. Fat ɗin mazan gidan suka wuce. Yaya Mahmud ya musu iso falonsa. Bayan ya buɗe ƙofar, duk suka shigo. Komai yana a jere inda Khadija ta shirya.
Buɗe komai Yaya Mahmud ya yi, yana cewa, ku matso ku yi saving kanku. Babu ɗan iskan ƙaton da zan zuba ma komai. Nura ya yi dariya. Shaƙiyanci ya ce, har da kai ma ƙato ne, tunda baka da mata. Gara ni tawa matar tana a nan gidan. Tsaki Yaya Mahmud ya ja, haɗe da cewa, to, na mamajo, sarkin son mata, ka yi mana shiru don Allah. Nura ya ce, to yayanmu. Yayin da Yaya Mahmud ya mishi banza kawai. Bayan ya zuba ma kansa komai, ya ja gefe ya fara kaiwa cikinsa. Musbahu, ɗaya daga cikin abokan, ya kalli Mahmud ya ce, oh ni abokina, halinka na nan. Banza Yaya Mahmud ya mishi, duk suka saka dariya, suna faɗin, matarka ta ga ta kanta wallahi. Nura na dariya ya ce, ai an ba da shi tuni. Gaba ɗaya kwasar girkin suke yi suna ta santi. Nura ya ce, na san ma baby ce ta yi girkin nan. Musbahu da Ahmad suka ce gaskiya ta iya. Wannan irin delicious haka? Ufan Yaya Mahmud bai ce musu ba har suka kammala cin abincin. Suka ɗan huta tukun suka mishi sallama. Nura na cewa su haɗe a ofis ranar Monday. Gurin ƙarfe 6:15 Khadija ta nufi ɗakin Yaya Mahmud saboda ta kwaso kayan abincin da ya ci shi da abokansa. Sai dai tana ƙoƙarin shiga falonsa. Zai da ta fito daga ɗakin Yaya Kamal ta ganta. Sai dai ita Khadijar bata ganta ba. Wani irin girgiza kai zai ta yi. Ta wuce sashensu, bakinta fal da magana. Khadija kuwa tana shiga falon, baya ciki. Hakan yasa ta share kawai ta tattara kayan za ta fito. Shi kuma ya shigo cikin falon. Haɗa ido suka yi. Ta yi saurin sadda kanta ƙasa. Tana wasa da yatsun hannunta. Zama ya yi a kujerar da ke kallonta ya ce, gobe za ki raka ni anguwa, bayan kin dawo daga Islamiyya. Da to ta amsa. Ya ce, Kairat ta sake tsokanar ki ne? Kanta a ƙasa ta ce, a'a. Ya ce, oke. Ita kuma ta wuce. Ya bi ta da kallo yana lumshe ido. Zina zuwa ta sami Mama Jummai a falo. Zama ta tashi, saboda lokacin sallar magariba ya yi. Ta zauna jiki a sanyaye ta ce, Mama, wallahi abin da nake gudu zai faru. Da idona na ga 'yar iskar yarinyar nan Khadija ta shiga ɗakin Yaya Mahmud. Zaro ido Mama Jummai ta yi, haɗe da cewa da gaske? Zai ta ce wallahi. Mama ta ce ɗazun fa na samu labarin cewa ya mari Kairat a kanta. Kar fa a ce son yarinyar nan yake yi. To wallahi sai dai kar a ƙara cewar Zai cikin ƙunar rai. Mama Jummai ta ce gobe zuwa gurin malam na hayin gada ya kama ni wallahi. Amma kafin na je goben sai na san yadda na cusa wa Hajiya Hakima zancen nan. Zai ta ce da dai ya fi wallahi. Washe gari tunda aka gama sallar asuba, Hafsat ta wuce kicin ta yi wa Yaya Yusuf kek da dambun naman kaza. Sai gurin ƙarfe 8:30 ta gama. Mama Jummai da ke bin ta da kallon tambaya ta ce, ke uwar Kilbibi, duk waye ya sa ki wannan aikin haka? Kin kwashe min nama a firij. Yaya Kamal ne. Taɓa baki Mama Jummai ta yi, haɗe da ci gaba da abin da take yi. Hafsat ta yi rafin komai ta ɗauka ta fito da shi. Tana ƙoƙarin fita suka haɗu da Yaya Yusuf zai shigo ya musu sallama. Turus ta yi ta tsaya. Ta ce, Yaya, har ka shirya ne? Yana kallonta da kayan hannunta ya ce, ina za ki je haka? Tana murmushi ta ce, gurinka mana. Tsaf a cikin kunnen Mama Jummai. Murya ƙasa ya ce, ki je parking space ki jira ni. Na yi wa su Mama sallama. Da ta amsa ta wuce. Shi kuma ya ida shigowa falon. Ya ga Mama tsaye tana jera kayan breakfast kan tebur. Har ƙasa ya duka ya gaida ita. Ya sanar mata zai tafi. Ɗan jim ta yi, kafin ta ce Allah ya taimaka ya tsare hanya. Ya amsa yana fitowa. Tsaki Mama Jummai ta ja, haɗe da cewa, wallahi jikinki zai gaya miki in kin dawo. Dama shine kika yi wa kayan daɗi haka? Kika bin ƙaryar Kamal ya saka ki? Khadija kuwa, yau Yaya Mahmud bai ce ta yi mishi komai ba. Duk sai ta ji tana son zuwa ko gaida shi ta yi ne. Hijab nata ta saka iya gwiwa ta nufi ɗakinsa. Tana ƙoƙarin shiga, ta hango Kairat na ta kallonta. Gabanta ta ji ya faɗi.
tana jin ko dai ta fasa shiga kawai. Yana zaune kan kafet da laptop a gabansa yana latsawa. Jikinsa sanye da farar jallabiya, ta yi sallama a ƙofar falon. Kasancewar a buɗe ƙofar take, amsawa ya yi ba tare da ya ɗago kansa ba. Nesa da shi ta tsaya ta ce, "Yaya ina kwana?" "Lafiya ƙalau. Yanzu da zan saka a kira min ki. Girkin jiya ya yi daɗi na gode." Ta yi mamakinsa sosai. Murmushi kawai ta yi, kanta a ƙasa ta ce, "Bara na koma. Dama gaida kai na zo na yi ne." Kafin ya ce wani abu, suka ji muryar Hajiya tana cewa, "Gaskiya Kairat, in na je na ga yarinyar nan ba ta ɗakin nan, zan saɓa miki. Saboda jiya ma haka kika mana ƙarya. Shi yasa na ce bara na zo da kaina na gani." Wani irin mungun bugawa ƙirjin Khadija ya yi. Tana kallon Yaya Mahmud cikin mungun tsoro da fargaba. Ƙoƙarin magana take yi, ya yi saurin miƙewa tsaye. Ya finciki hannunta, suka shige bedroom ɗinsa. A daidai nan kuma Hajiya da Kairat suka shigo. A daidai wani korindo da yake ajiye basket ɗin kayan wankinsa. A nan ya janye kwandon da sauri ya ce, "Ki tsaya a nan, kar ki yi motsi kin ji? Babu abin da zai faru." Bai jira cewarta ba, ya ajiye basket ɗin a gaban inda ta tsugunna. Hakan ya yi daidai da shigowar Hajiya tana cewa, "Wai kana ina ne? Ina ta sallama a falonka." Murmushin ƙarfin hali ya yi ya ce, "Hajiya, ke da kanki, ba sai ki saka a kira ni ba." Hajiya ta ce, an ce min algungumar yarinyar nan Khadija na nan ɗakinka. Shi ne na zo na gani da idona. In raina magana ta kai ne." Ta ƙara maganar tana 'yan kalle-kalle a ɗakin. Yaya Mahmud ya dube ta ya ce, "Haba Hajiya, me yasa kike ɗaukar maganar jita-jita? Waye ma ya faɗa miki ne?" Hajiya ta taɓa baki, haɗe da cewa, "Kairat mana." Ya ce, "Tana ina?" "Ga ta can falo." Cikin borin kunya ya fara magana da cewa, "Allah Hajiya, darajarki wannan sakaryar yarinyar ke ci. Bara na ganta, sai ta faɗa min in ni sa'an wasanta ne." Ya faɗa yana ƙoƙarin fita. Saboda yana son janye hankalin Hajiya, ta fito daga bedroom ɗin. Hajiya ta dakatar da shi da cewa, "Kar ka mata komai na ce ko?" Bai ce komai ba ya bar ɗakin. Hakan ya sa Hajiya ta bi bayansa. Khadija da ta yi sharkaf da gumi saboda fargaba da tsoro, ta saki ajiyar zuciya. A fili ta ce, "Oh ni Khadija na shiga uku. Anya zan sake shigowa ɗakin nan kuwa? Wannan wace irin masifa ce? Me na tsarewa wasu a gidan nan? Tunda take bata taɓa tsayawa ba. Ta ji tana son a mata aure sai yau." A zuciyarta ta ayyana muddin ta samu mai son ta, gara ta yi aure ta huta da wannan abin da ake mata a cikin gidan. Kairat da ke tsaye a falon tana jin maganarsa, ta yi wuf ta fice da gudu daga falon. Ko da ya fito ya ga ba ta nan, ya ja tsaki haɗe da zama gefen kujera. Hajiya da ta biyo sa ta ce, "Don Allah ka rage saurin fushin nan." Amma Hajiya, fi sabilillahi hakan daidai ne? Ba na so kina shiga harkan yarinyar nan. Abba ya miki maganan ba na so a sami matsala don Allah." Cikin faɗa Hajiya ta ce, "So kake yadda uwarta ta mallake ubanka, kai ma su mallake min kai ko me?" Ya ce, "Hajiya don Allah ki daina faɗin hakan. Ni fa a matsayin ƙanwa na ɗauke ta. Ina ma iya kwana biyu ban ganta ba, ko kwana biyun ban mata magana ba. Kuma dama gyaran ɗaki ne nake sa ta wani lokacin, sai ko dafa min wani abu." Hajiya ta taɓa baki, haɗe da cewa, "To na hana daga yau. Ko me kake so? Zan ce ga su Ummi da Maryam nan ko?" Cikin maraicewa ya ce, "Amma Hajiya, kin san ina da ƙyanƙyami ko? Sannan yaran nan me suka iya, in ba a ba su kuɗi su karɓe ba? Ya kamata Hajiya ki duba kyautatawar anty a gare ni. Ki daina nuna hakan akan 'yarta. Sannan duk wanda zai ce miki kaza, to ki yi bincike kafin ki ɗauki mataki. Haka fa yarinyar nan jiya ta mana ƙarya. Inda kin nuna mata ranki ya ɓaci, ai ba za ta sake wata ƙaryar ba. Amma wallahi Hajiya, ki sani, saboda ke kawai zan auri Kairat. Amma wallahi a nawa tsarin bata min ba.
duk wacce ke mutuniyar arziki ba za ta yi abin da ta yi ba. Sharri fa ta mana, Hajiya ni da Khadija. In har ba mu yafe ba, sai Allah ya bi mana haƙƙinmu. Yanzu me wannan halin Hajiya kike ganin ta dace da ta zama suruka a gare ki? Shiru kawai Hajiya ta yi, jikinta a sanyaye, saboda maganganun Yaya Muhammad sun yi tasiri a ranta. Tana kallonsa ta ce, ka yi haƙuri, zan tsawatar mata sosai. Abin da ya sa ka ga na nace ka aure ta. Yarinyar nan ta nuna duk duniya babu wanda take so sai kai. Ka san zumuncin da ke tsakaninmu da mahaifiyarta, kuma mamanta ta roƙi alfarmar na saka ka auri Khairat, saboda ita kaɗai ta mallaka a duniya. Ni kuma na san duk cikinku ka fi kowa yi min biyayya da gudun ɓacin raina. Hakan ya sa na baka umarnin aurenta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu kasance a shiri.